abba. Alaikum salam. Abba ka ga yadda gidan yake ko? Umma. Kuma kin yi? Wannan irin gida Allah ya sa rai aka gina ma. Allah ya miki albarka. Allah ya ƙara arziki. Kai. Yanzu abin da ya kamata ku zo na in ji in ka muku abinci kafin ku tafi ko? Haka ko? Kwarai da gaske. A'a, mun ci abinci kafin mu fito daga gida. Aisha, kar fa ki manta. Dukkan gidan nan da block da siminti fa aka gina shi. Kuma haka duk girman shi, kar ki manta a ɗaki ɗaya tal za ki kwanta. Kamar inda kika bar wancan tsohon gidan naki. To haka nan ma a ɗaki ɗaya za ki kwana. Kuma kar ki manta rayuwa Aisha, ita wacce ta baki kuɗin, ta baki mota har kika samu kika gina gidan Aisha. Abin duniya bai tsole mata ido ba. Inda ya tsole mata, ba za ta taɓa ɗaukan dukiyanta ta baki ba. Amma ke kin sai da farin cikin ki akan dukiya. Ke da Allah wani irin babato ne wannan? Annan da ke zo ki ringa babato magana. Ai irin wannan magana ba anan ne kamata ke ba. Wani irin abu ne wannan? Mutum idan ya samu arziki. Kuma ya zauna ya ci wannan arzikin amma kuma ki tsaya kina mata wannan irin magana. Ki wani irin wannan? Kudare ta gurin kwalari ake kashe ka. Kama hanya muje. Maje. Ban san haka. Sai an jima abba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Zainab. Na'am. Ke ce a gidan namu? Yalla. To sani da zuwa. Sani ina da ciya. Hello. Yawa. Ta mantuwa ne da Allah. Hadisin miji na manta da shi a cikin gidan. Hadisi ko? Kwarai da gaske na gan shi. Dan ma na koyi maka shi da ka kula. Shi Zainab. Aisha sai an ji mana. Kin ga kuma a gurin da muka taɓa zuwa nan gidan ta ce nan gidan kin. Kuma cikin ikon Allah kuma sai gashi ya zama nan. Haka Allah ke ikon sa. Zainab kenan. Ina fatan kin tuna wata rana da ce min in ban yi hankali ba ɗakin da nake ciki sai na rasa shi. Kuma cikin ikon Ubangiji sai gashi kuma gidan da kika mallaka na zo nan nake shi. Mama na fiki arziki. Ba gaskiya bane. Ni gidana na sayar da ita domin in ceto rayuwar mijina da ke kwanci a asibiti. Ke kuma fa soyayya mijinki kika ɗauka kika sayar domin faɗin abin duniya. Amma kuma ban ga abin da ya tsaya na miki ba. Sai bakin talauci da ke ta bibiyanki. Mun gode Allah saka da sai Allah ya bada lada. Allah ya sa ka fara. Me kake ana har yanzu baka tafi wajen aiki ba? Ke nake jira saboda ina so mu tattauna. To, amma duk abin da zamu faɗi da ka bari in na dawo lokacin kai ma ka dawo sai mu magana da zamu yi ko? Magana tana da muhimmanci. Kuma yanzu da zaki fita, waye miki izini? Ni ne fa mijinki. Kai haƙuri, na manci ban faɗa maka ba. Akwai wasu 'yan kasuwa ne suka kawo kaya, shine zan ce in duba kuma ka san alƙawari na da muhimmanci a wajen 'yan kasuwa. To yaran kuma fa, wa zai kula da su? Ai shine amfanin aikin da na ɗauka. Za ka da su. Sai na dawo. Me Abdul din ya ce? Ya ce mu dinga kiran ki da sunan amaryan baban. Allah? Hakan yayi maka? A'a. To ya ne? Na son mu dinga kiran ki da sunan maman. Haka yayi muku? Shikenan daga yau ni maman ku ce kun ji? Mun gode mama. Ahmad na gaya ma ka daina barin wannan abin idan ka damu ka. Saboda zai iya zama illa a cikin rayuwarka.
ai zan iya cire shi daga raina ba saboda ni na mamakin me yasa Aisha take min wannan wulakancin na kasa gane kanta gaba daya. To ka zauna da ita man ku yi magana na fahimta. Suno kuma mun zauna ya fi so ɗaya ya fi so biyu ba ta ma da lokacin yayin ta balle ta samu lokaci ne sannan kuma abin da ke damuna ma yanzu ta kai ta kawo ba ta lokacin ma da ta zauna da ni ma yana ci juna. To ka ƙara haƙuri insha Allah Allah zai koma mafita. Allah ya kawo mafita. Amin. Kai ku kai murmushi ne ko da ka yi kyau. A cikin kasuwancin naku hada murmushi na kika siya? An bata maka rai ne? Dama abin sayarwa ransa yana ɓaci. Waye kira ka da abin siyarwa? Kin fi sai. Har sai an buɗe baki an kira da abin sayarwa? Wannan kasuwancin da kuka yi? Wannan ta ɗauke ni ta sayarwa wannan? Ba kasuwanci ba ne? Dan Allah ka daina wannan magana. Ina kallon ka a matsayin mutum ne mai daraja da mutunci a idona. A matsayinka na mijina. Ko? Ina da mutunci a wurinki. Amma kin iya ɗaukan kuɗi naira miliyan 45 ki siye ni. Shikenan, tun da ke ni arziki ce, za kuma ki ƙaryar arzikinki a kaina. Ki ɗauki kuɗi ki siyi murmushi na. Za ki ɗauka miliyan 5, miliyan 10, 15, 20, ko da ma kika ga dama ki siye ni. Dan Allah ka daina wannan magana. Za ta iya yiwa a gurinka kuskure ne. Amma ni a gurina na yi haka ne don in samu abin da nake so. Ko? Ni kuma na son sanar da ke wani abu. Idan ke kin yi haka ne, don ki samu kwanciyar hankali. To ina so ki gane cewa kin siyi bakin ciki ne da kuɗin ki. Daga yau har ranar da zaki ƙarshen zaman ki a gidan nan. A cikin baki. Aisha bismillah, ki sauri. Gaskiya ba na son ƙaramin sauƙaƙi ne da ƙawaye na waɗanda suka fi waɗannan kwalitin su za ta kama na. Yi haƙuri. Wish. Ahmad, ga ki ya kama ka da bai kamata ka je ka shiga motar hanya ba. Ba na so ka fara. Ke kika saba shiga mota. Da motar ki ce, mu mota ya muka saba shiga. Ita za mu je mu shiga yanzu. Kin ji? Sai mun dawo. An yi son ka da tsokana Ahmad ba kuma sai ka zo za ka zo ka same ni. Aisha. Ba kai bacci ba ne? Ban yi bacci ba. Ina ta jiran ki. Kin san tare muke cin abinci. Ina su Abdul. Su Abdul sun yi bacci da ƙyar. Suna ta jiran ki. Amma ba ki ganin cewa kin nisanci a yanki ko yanzu? Wani irin na nisanci ɗaya na. Ka san cewa abubuwa sun yi yawa a yanzu. Yanzu mu haka na dawo na gaji. So ne kin ji neman kanu kwanta ne bacci. Amma Aisha da ko zama da ki mana in ya so ina kallon fuskar ki daga cin abinci kin san mun riga mun saba tare muke cin abinci da ki. Ahmad kana da abin dariya. Ya za a yi na je gidan biki in ka kamar yanzu haka bin ci abinci kana kushi. Ki bashi ba zan ci ba. Nan na yau ne na san cewa na bi ta hanyar da bai dace ba wajen samun soyayyar ka. Ni ce silan halin da kake ciki yanzu. Amma ba zan ƙara yadda ka shiga halin da kake ciki yanzu ba. Na san ban kyauta ba, kuma na yi nadama. Amma yau zan tafi. Zan bar ka ci gaba da rayuwa kai da matarka cikin farin ciki. Saboda a haukana na yi tunanin idan na kusance ka za ka koyi suna. Ashe ba haka ba ne. Ina so ka sauwaƙe mu.
Maryam, yanzu na fahimci halin da kika tsinci kanki. Dan adam zai iya bin kowace hanya don ya samu abin da yake so. Ko ni ne halin da kike ciki, zan iya aikata abin da yafi ƙarfin wanda kika aikata. Ki haƙuri. Komai ya riga da ya wuce. Ba zan iya sauƙi miki ba. Ki kawo abinci. Cikin ji. kenan. Na fito zan tafi. Ni ma zan je taron wani sabon kungiya da aka buɗe min taimakon jama'a. Mun ce ba ta musamman da zan je wajen. Yanzu zan biya ta gidan ƙawata ne mu tafi tare da ita. Me zai hana in sauke ka tunda kusa da gidan ne office ɗin ku? Gidan ki je kawai. Amma kai ki manta. Kin san yau shekara 8 da aure.
kuma na yawa yara alƙawari za mu kai su amusement park. Kare da ka tuna min kaga sai ne kokarin dawa da wuri. Ki manta? Suna da yana da amfani. Kaga karfe 8 ta yi kuma 7 makai da su. Bari na yi sauri na tafi. Sai na dawo. To sai kin dawo. A dawo lafiya. Ki ga wa Asabe da Allah. Yaran nan ta kai su makaranta. Ni aiki na ina gida. Ni zan shirya su in kai yara na makaranta. A dawo lafiya. Na'am, sanin da zuwa. Aike zan wasanni da zuwa. Ina ma kika je? Wata gidauniya aka buɗe muka ji daga lalabiya gidan kawuta. Aisha, me yasa kike so ki yi wasa da daman da Allah ya baki? Ina zaune a cikin gidan nan mijinki Ahmad da ƴaƴanki sannan da matarsa Maryam suka shirya suka fita. ƴaƴanki suna ta kuka suna kewanki saboda suna so a kai su gurin wasa. Baki samu lokacin su ba. Shi yasa ma nace ni bari in zauna in jira ki. Amma me yasa ki Aisha ke. Duk duniyar nan Aisha gani dai ba wanda ya kamata ya gaya miki gaskiya da ya wuce ni. Shi yasa ma nace bari in zauna in jira ki komai dare zaki da ki same ni a cikin gidan. Umma Aisha, mijina ni kaɗai ne a gurin shi, kuma shi kaɗai na bari a gida. Kin ga dole in je in yi hira da shi domin ɗebe masa kewa. Kin ga tafiya. Ya za ku tafi maimakon ku jira ni? Sai in zo in tarar kun tafi? Gani mun yi wa yara alƙawari. Lokaci kuma yana ta wucewa sannan ba mu san sun da ke dawo ba kuma ba mu san in kika je ba. Amma ai da suka kira wani ko? In kirawo ki? Haka kawai kina taron ku na gidauniya ki zo ki katse saboda na kira ki. Ai na san cewa inda kika je wannan taron naku na gidauniya ba ki sauraron kowa. Me yasa kai abu baya wuce maka? Na ce dan Allah kai hakuri ka yafe min ba zan sake ba. Yanzu dai ba wannan ba. Na zo da mota ka tashi mu tafi gida ko? A'a, ki hakuri. Ban saba hawa mota ba saboda ba ni da arzikin ta. A dai ta sau zamu hawo koma. Ki je a mota zamu biyo bayan ki. Sai ke Maryam tashi mu je gida. Ke ma? Shikenan. Hakin tashi? Na tashi. Yana kina goge-goge. Sadiyan ba ta zo bane yau? Sadiya ta zo. Kin ga ban yi a gida ba, ai wanda yi a gidan miji ko? Haka ne. Ina yake ya fita ne? Ya fita office din ne. Da fatan dai bai fushi ba jiya dan ban dawo da wuri ba. Ran shi bai bace ba. Gaskiya mun jira ki baki dawo ba. Yace me to gidauniyan ne ba a gama ba. Shine muka wuce. Amma shi ne umma take ta min faɗa na ɗauka ma da ya zo ko ya samu umma ne yake ta faɗa shi yasa take ta min faɗa. To ba komai an jima ya kamata in ya dawo mu je mu yi bishasha. Gaskiya ne. Ina shiga daga ciki.
Sannan ku. Yawa. Dama kai nake ta jira tun ɗazu ka dawo. Gashi na dawo? Jiran ka nake in ka zo na baka haƙuri akan abin da ya faru, daga nan sai mu shirya mu fita mu je mu shaƙata. Gaskiya ba da niyyar fita yanzu saboda ba da kuɗin da zan kashe na je wajen hutu. Haba Ahmad. Idan mota na za mu yi amfani sannan kuma da kuɗi na za mu yi amfani ne a ciki. A da can ba da motar ki da kuma dukiyar ki muke amfani ba. Da na muke amfani saboda haka ki bari lokacin da na samu sai in kai mu ko? Ahmad. Yawa Ahmad, ina so in gaya maka nan da wata biyu ne a kwanci Maryam a asibiti a America. Kuma in ta tafi sai ta yi wata 5 domin sai ta yi complete treatment kafin ta dawo. Duk da dai na san ta sanar da kai, shine na ce ni na bari in gaya ma don in gaya za mu. Haka ne, kuma bayan ga ita ta gaya min ma kanwata da ke can ta sake kira na ta sanar da alhamdulillah. Dama abin da ya kawo to ya lafiya lau. To Allah ta yi mara gari ga yawa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam kalla. Sani da zuwa. Aisha. Yau kai ne a gidanmu? Allah ya yi a gidan. Aisha ga tsala haka malam kalla. Ai da kai kan da hajjiyata tunda yanzu yanayin ya canza. Ga kula da cewa kuɗin ma da nake biyan kaya. Karnuka na nake siyan abinci da su. Nawa ne kuɗin naka na baka? Da yake biya na dai. Ai ba kike biya na ba. Kuma ko da kika ga na zo yanzu haka. Na zo ne kawai in karɓi sauran kuɗaɗe na da yake gurin shi. Ya na ganki ke kadai a falon. Ina mai gidan da kuma sauran yaran. Ni na yanzu na da kasuwa. Na tarar da su ba sa nan. Sun fita shi da amaryarsa. Da sarki Maryam. Tuniyar Allah. Ba ta da matsala ko kaɗan. Duk da tarin dukiya da Allah ya mallaka mata. Ba ta taɓa tunanin wai ta ɗauki 'ya'ya ko wasu ko miji zuwa gurin shakatawa ba. Inda wata ce sai ta yi tunanin cewa kaf mutanen gidansu za ta kwashi ta kai su kasar waje su je su shakata. Ina kadda yana cika ki da surutu, na san da ita burinta dai kawai ta gaya za ta yi ta faranta wa mijinta rai da kuma ganin walwalar 'ya'yan mijin nan nata. To a gatsali nake yi ba. Haka rayuwa ce. Inda ya zo ya ga masa na da wani. Sai an ji Tashin da kwanta. Mu da mama mu za mu kwanta. Wai maman naku. Tashin da kwanta. Kai mata so. Ina son ganin ka ɗaki yanzu yanzu nan. Kin gani? Ya daga wai ko? Na ga miki na kalli. Yawa. Idan kika sake maharin matata sai ranki ya baci. To ni me ne maka tsane ne?
Na ce me ne maka tsane ni ba ka san dama ba ka san kuma na me ne maka ne? Ina suka faɗa min da kai yau. Ba ka san ne maka san tafiya san ba maka gidanka. Shikenan. Ki sake maranta za ki gane me kika yi. Kin ji ko? Ki sake kuskure. Da ma kin faɗi algunguma kawai. Ake ce algunguma. Wanda sai da mutunta. Ban gane me ke dawa a cikin hayyacina shi yasa na ce ina so in da mata dukiyarta da motocinta da kuma gidan ta bani ba na bukatar su mijina nake bukata da farin ciki na. Ki daina maganar mayar da kuɗin nan an Aisha. Musan yadda za a yi a sasanta maganar nan. A'a, ka ga malam batta. Daina katse mata hanzari bari mu ji me take so ta faɗa. Batta ta yi magana. Oh. To an kyale ta. Ci gaba da magana. Abin da nake so na faɗi shine kai kuma na riga na faɗe shi. Kai zan mai da mata da dukiyar ta bar min mijina. Wai kina cikin hayyacin ki kuwa? Kina tunanin mai miki da dukiya zai sa miji ya koma hannun kike kadai to ai ni ma mijina ne. Kuna jin ta ko? Ai na faɗa muku ba ta da kunya. Yanzu gashi nan tayi a gaban ku. Kin nisanta ni da ƴaƴana da mijina. Duk da haka kuma bai ishe ki ba? Ina so ki gane. Ki dawo cikin hayyacin ki san me kike yi, ki san wa kike. Dan da nan zaki sai ki je ki ƙara gaba. Je ki a can. Haba, Aisha. Ke fa kika aikata wannan abin kike so ki kala ma 'yar mutane sharri ya dawo kanta. Kin manta lokacin da gigin kuɗi ya ebe ki? Kika sai da soyayyar ki? Kika manta da wannan lokacin zai zo? Aisha, abin da nake so ki dake. Ya kamata ki san cewa 'yata tana da 'yanci da mijinta kamar yadda ke ma kike da 'yanci da mijinki. Don haka wannan maganar ina so a batta daga nan, a zauna lafiya. Amma kuma ina so in ja kunnanki. Kada ki ƙara ɗaukan hannu ki mari Maryam. Domin akan Maryam, akan farin cikinta zan iya shari'a da kowanne irin mutum. Kana nufin na bani da iko da shi ne? Yau take da iko da shi naka nake da iko da shi amma kuma duk za ta samu matsayin da yafi na a wajen shi. Kar ki manta ita ma matar shi ce ta sunna kamar yadda kike matar shi kuma tana matukar son shi. Aisha ki haƙuri. Ni ma kaina ya daure ban san yadda zan sa kaina ba. Dan Allah ki bari mu san yadda za mu sasanta maganar nan. Haka. Kin ga Aisha. Kin manta lokacin da duk nake nuna miki waɗannan abubuwan kika gagara gani? Kuɗi suka sa kika sai da farin cikin ki. Kuɗi suka sa kika ƙona farin cikin gidanki da rayuwarki ke da mijinki da ƴaƴanki. Sai yau ne zaki zauna kina kuka? Ai ban yi tunanin wannan lokacin zai zo ba. Ai ki faɗa kawai nawa za su baki. Kin ga sai ke ma ki zama abun kwatance a cikin wannan jiha. Namu dan ba zan ce ƙasar nan ba. Akwai waɗanda suka fiki abin duniya da dama. Kin ga idan aka baki sai ke ma ki suna a jihar nan. Kuɗi shine farin ciki. Haka ki gaya mu a baya ko? To alhamdulillah yanzu kin gane cewa talauci shi ke bada kwanciyar hankali. Ki roki Allah ya sa kada arziki ya kai ki ga halaka. Yana kina hawaye sai ka ce wata talaka? Kirki da arziki kin samu komai. Bari da samu kunya ci kawun baban ku ya dawo mu ci namu. Hey go ga na. Isasshiya. Wannan shine matsayi lalle a duwaye. Yanzu ke rashin kuya naki hayya ta ranar girki na? Ki dafa min jina abincin da zai ci? To ina so ki gane. Kilbibin ki da makircin ki ya kare. Zan miki last one anan. Daga yau sai yau. Idan ki ƙara shiga cikin gona ta. Za ki rubuta a rayuwarki. In ba haka ba, zan ɗau mataki a kanki. In ga uban da zai tsaya miki.
jaka mara hankali tinkiya. Ban faɗa maka ba. Aisha fa ta zo tana cikin matsala, tana ta kuka. Abin tausayi, tana ta kuka akan halin da take ciki. Ahmad fa gaba ɗaya ya koma kan amaryar shi. To, ni na san zai haka. Shi yasa tun da farko na yi ta ƙoƙarin na ja kunninta amma ta ƙi ji. Na san da na zaƙe haushi na ma za ta ji. Na san halin Ahmad. Idan hankalin shi ya fita agu da wuya ya dawo. Yanzu ɗin ma kafin ta dawo ta jawo hankalin shi ba ƙaramin wahala za ta sha. Kuma zan yi abin tun da dai ta riga ta kawo kanta. Ai dole a duba halin da take ciki ko? Babu abin da za yi sai dai na neme shi na ba shi shawara. In Allah Ubangiji ya sa ya ji shi kenan. Ita ma ya kamata ki nemi ita na ganta don mu magana. In ba ta shawaran abin da zai fishe ta ko za ta ji yanzu. Ki nemo ta amma ba yanzu ba saboda abubuwa sun yi yawa a kai na yanzu. Idan na samu nutsuwa sai kira min ita. Ya kamata dai a duba halin da take ciki. Abin ya dame ni. Ba komai, mu bar wannan magana a nan. Za mu duba mu gani, ɗauko min magani ya mishi. To. Amma kuka kamanci da maganar da na faɗa. Kin da gari ni kuma gaskiya ba na so in je saboda kin ga ba na kayan sawa kada a zo a dinga nuna mana cewa gashi. Haka nake son ganin mijina mu tafi tare ne da kin buce mu. Ƙarfi ne kike ci ko? Bakwai. Allah ki. Ka ba kamance. Ya kamata ki dawo ki ci abinci. Tun jiya ba ki ci abinci ba. Kuma rashin abincin nan zai sa gaba ɗaya ki rasa ƙwarin jikinki. Hakan kuma zai iya haifar da wata lalura. Wallahi gwara mutum da in ci gaba da zama a cikin talauci. Me yasa kike irin wannan tunani? Kuɗi su ne farin ciki. Muna zaune lafiya. Amma ba kya ganin kin ɗauko hanyar rusa farin cikin ki? Ko ɗaya, hasali ma shi ne zan rayu a cikin farin ciki. Ni da yanzu abin da nake so da kai shine ka je ka samu abokinka ka ba shi haƙuri. Domin ku ni ina nan akan bakana ba gudu ba ja da baya. Kuɗi shine farin ciki. Haka ki ga mu ba ko? To alhamdulillah yanzu kin gane cewa talauci shi ke ba da kwanciyar hankali. Ki roƙi Allah ya sa kada arziki ya kai ki ga halaka.
Na gaji da wannan daular da nake ciki. Abin da nake bukata yanzu sai talauci. Babban burina shi ne farin ciki na ina da kwanciyar hankali. Ba na bukatar da zikin. Kuskure ne irin na tun da kin gane kin yi kuskure me zai hana ki mayar mata da dukiyar nan? Na iya bakin kokari na amma ta ki yadda kuma ko da ta amince Ahmad ba zai iya sakin ta ba yanzu. Ta gaji min gida ta da yara na gaba ki ɗaya sun koma wajenta. Ya kike so ne da rayuwata har sai in sa kaina. To idan za ta tada miki da hankali me zai hana ki kora ta daga gida tun da gidan naki? Me yasa kai da taimaka wayo ba ka san yin dariya? Dan yi dariya mana ko kai ba? Dan yi dariya. Yi dariya mana. Rashin kima. Kina ji na? Abin da nake so miki wani akai shine ki fita ki bar min gida tun kafin zuciya ta ci galaba akan ki. Don kuma zai faruwa akan mijina. Wanne miji kuma? Oh, tambaya na ma kike wanne miji? Ki sani wannan shine na ƙarshe da zaki ƙara ɗora hannunki a jikina. Na gaji da wannan haukan naki. Haƙuri kawai nake yi a gidan nan. Hauka? Ni nake hauka. Da baki san bane ai na riga da na gama hauka cewa. Shi kin daga baki bangare a cikin gidana sai ki mallake ni miji ki mallake ni yaya. Ina gaya miki ta wuri. In bi gani gida ba ko ni zan ga bayan ki. Mijinki ki bari in gyara miki. Mijinmu. Rufe baki. Ina so ki sani cewa da yadda ta ya aure ki in ba bai ta ke ki saki zo gidan baki kara da ni. Kin manta? Siyar min da shi kika yi fa. Ni kuma na siya to menene? Naji ni na siyar miki don haka ki fice min daga gida. Ai ba gidan ki bane ba. Wani me ke fi kace ba ki da hujja. Yadda ke da kama ke mata ta ce haka take mata ta ita ma. Na ji mata ka ce amma ai ba gidanta bane. Don haka ta fice min daga gida. Kin fi ni gaskiya. Gidanki ne. Zan fita miki daga gidanki. Dan Allah ka yi haƙuri. Kin nemo wa kanki mafita. Yabba. Ina za ka je? Kada ka manta yau girki na ne. Baka da kuɗin da za ka yi da take mata ka. Kina da gaskiya. Me girkin ki? Ba ni hurumin da zan ɗauka. Ki gani da baki. Ba ni da hurumin da zan iya tafiya ko ina tun da girkin ki. Amma idan na ce masa ki saki iya ba. Saki? Haka za ka yi? Tambayar da zaki kenan? Ya kamata in tambaye ka. Haka ne. Haka zan yi. Saboda baki da hankali. Kin nuna min cewa kuɗi shine farin cikin ki. Arziki shine kwanciyar hankalinki. Arziki shine komai naki. A lokacin da ke nuna miki ba haka nan da ba ke ba. Yanzu kin gane gaskiya? Ki wani ta fi da bara. Zan bu farin ciki na wadda ta damu da ni. Wadda take so na fiye da abin duniya. Ta ɗauki dukiya ta baki ta sayi. Ke kuma ne ke shashasha ciki. Ki sai da farin cikin ki. Saboda ki samu abin duniya. Ga ki da abin duniya na baki shi. Ki zan je jin mata. Ni na rasa me zai ma da al'amarin Aisha. Abun yana damuna. Karka da ki ga magana Aisha. Saboda akwai hukuncin da nake so in yanki. Idan na dawo Allah ya zan dawo da ita. Ni fa abin da ne mata ba na yi bane kawai dan bana santa. A na yi ne saboda koya mata hankali. Amma Allah ya da idan na dawo za a sasanta komai. Na san ta gane kuskuren ta. Gaskiya ne. Sai dai in yi fata Ubangiji Allah ya kai lafiya ya kuma dawo da ku lafiya. Wannan shine addu'a. Sai a siyo mana tsaraba mai kyau kenan. In Allah ya yarda. Ba ki da hankali ne?
ko da kin rabar da kayanki duka da dukiyanki gaba daya ba zai sa mijin ke dawo gare ki ba. Gwara ma ki bar komai ni zan je in mai magana na ba shi haƙuri in ya so ya juyo. Sadiya! Kabiru! Sadiya! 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 Me ke faruwa ne? Ahmad ya sake ni. Ahmad ya sake ni. Saki kuma? Me ke damun Ahmad? Lafiya Kabiru, a halin yanzu zuciya ta kulla a cikin kuka take. Bacci ya ƙaurace min. Me ke damun ki ne? Ba na gane fari ballanta na baki. Yanzu so nake kamun jagora zuwa wajen mijina. Ka ba shi haƙuri. Tawa ta ƙare. Tawa ta ƙare sai tawa ta ƙare. Me ke faruwa ne? To karki damu. Za mu je mu same shi yanzu. Komai zai yi daidai insha Allah. Ahmad, sadda na shirya zan taho wurinka sai ga Aisha ta wata same ni. Ta ce na mata jagora zuwa wurinka saboda mu baka haƙuri. Don haka ka saurari abin da za ta gaya ma. Na zo wajen ku ne ba don na hana ka tafiya ba. Na zo wajen ku ne ba don na ɓata muku rai ba. Ba don kuma na hana ku tafiya ba. Idan har ka wannan tafiya ba tare da na gan ku ba, rayuwana zai iya shiga. Zai iya rasa rayuwana. Kuskure ne na riga na yi shi. Kuma ba laifi ba ne idan rayuwa ta hukuntar da ni kamar yadda nake yanzu a kai. Dukiya ce ta ɗebe ni. Yanzu kuma ba na buƙatar ta. Na sadaukar da ita ga gidan marayu. Abin da nake bukata face kai Ahmad
ko da ku ba za ka mayar da ni ba. Idan har kun yi wannan tafiyar, ina maka fatan alkhairi. Allah ya haɗa ka da farin ciki a iya ƙarshen rayuwarka. Ni zan tafi, amma kafin in tafi ina roƙon alfarma a wajenka. Ka yafe mu usman da na yi maka a rayuwana, ko zan samu sukuni a zuciyata. Na san ba lallai ba ne zuciyarki ta amince da ni, amma abubuwan da na miki a baya ina roƙonki da ki yafe min. Ga yara na ba ki su amana. Idan har kun tafi ba dinga waya, ina jin lafiyarsu. Ba ki da laifin komai Aisha, ni ce da laifi. Ba a siyan su ko a sayar da su. Ka yi ƙoƙarin zama da ni, haka halarci a tsakaninmu. Tun ba ka so. Ki tsaya miki bayani. Ba sai an faɗa min kana son matarka ba. Na sani, kar ka ce komai. Zan ba ku ci gaba da zaman lafiya yadda kuka saba kai da matarka. Sannan ina roƙonka ka bani izini in tafi. Kina da ki kaɗai za ki tafi? Ni kaɗai zan tafi. Kar ki tafi don Allah Maryam. Ki zauna mu rayu tare da mu da yaran mu gabaki ɗaya. Na miki alƙawarin za mu zauna a cikin farin ciki har iya ƙarshen rayuwarmu. Don Allah ki zauna kar ki tafi. Ba wai haka kawai nake so in tafi ba. Asibiti zan je in na tafi ma. Ya Allah na roƙe ka. Ka kare kawo abin da ya faru tsakanin ma'auratan nan ko kuma ka kawo rabuwa a tsakaninsu. Na rabu lafiya. Sai an faɗa min kana son matarka ba. Na sani. San tafi in bar ku ci gaba da zaman lafiya yadda kuka saba shekara da shekaru. Sannan ina roƙonka da ka mai da Aisha a gidanta. Kamar izini yanzu na tafi. To, ya kamata mu yi hanzari saboda an riga an sami tiket zai extra. Mu je.